Iliyasu nake bin zamani waka a yau na taho na yi rarara mai bakin kare daɗin goyo baka ji shi ba domin yau ka taɓa shugaba. Tsohuwa dama ita ta faɗa daɗin goyo baka ji shi ba, ita ta yi hasarar haihuwa rarara mai bakin kare tun kana yaro ba a so ka ba. Wallahi kashe ka ta so ta yi domin kai baka da hankali rarara mugun jahili. Iliyasu a yau sai na faɗa rarara mai bakin kare daɗin goyo baka ji shi ba, rarara mugun jahili. Daga baki kamar almajiri rarara dan wuta kafiri, dan kayi bara ba a baka ba kace kai shiri za ka yi. Ya Allah karbi da'auna dan Amina abban Fadima, ka saka mana shege hawiya rarara mai sunan tsiya. Tsohuwa zagin ta kaso ai to na bakin muguwa, na yi maka Allah ya isa rarara mai bakin kare. Nijar muna da tawakkali tani shine muka ra'ayi, zaɓin Allah shi mun kai. Rarara mai bakin kare daɗin goyo baka ji shi ba, rarara ɗan wuta kahuri mai suna babban jahili. Rarara mai bakin kare da siyasa ta zo jahilin wallahi za ya shigo gaba, wai shine nan a sahun gaba banza shedanin kahuri. Rarara babban jahili shedani dan wuta kahuri, rarara dan wuta kahuri wanda shi bai san makiyin shi ba. Babu tani za mu je gaba, yan Nijar kai muka sa gaba, Allahu ya ƙara ci gaba. Ko manyan ya suka yo da kai bare rara kuma jahili rarara katan jahili rarara mai bakin kare. Babu tani za mu je gaba, yan Nijar kai muka ra'ayi wallahi na ce sai da kai.